Allah lafiya. Salai, me gida nake ne? Wani Dan allo. You are a mumu man. Awo. bacci yake da Allah. Eh? Idan ina zuwa da Allah. She's off. Kai. Me ya faru wannan wani? Ya ka. Me ya ka? Allah ya isa Allah ya. Allah za ku ban mutum ya shigo. Allah ka ci uwarka ko ka mutu. Ya za ku ban mutum ya shigo kawai haka. Allah su ne ke bata gari haka. Wallahi. Allah fita. Wallahi daga sun kuma na taho. Ka zo ne. Wallahi daga Sokoto na fito don fitar da shi. Wallahi daga Sokoto. Photo. No be juju be that.